Jaruman biyu sun fito sun bayyana yadda suke rayuwar farin ciki yayin da suke nuna yadda suke godiya ga Ubangiji suka je ƙasar Saudiyya. Jaruman biyu Abdul M. Sharif wanda yake yaya ne ga Umar M. Sharif shahararren mawaƙin nan da Maryam Malika wadda tsohuwar jaruma ce wacce bayan ta yi aure ta dawo masana'antar. Lamarin auren nasu ya ja hankalin jaruman masana'antar da al'ummar gari, lamarin da aka dinga cece-kuce a kai tunda yanayin masana'antar ta juya. Manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood ƙoƙari suke su yi aure, lamarin da kwanakin nan wasu fitattun jarumai aka ji suna aure, yayin da su biyun su ma katsam aka ji auren nasu. Duk da kasancewa ba abin mamaki ba ne jin bikin tun a wani fim da aka yi kwana-kwanan nan wanda yayin ƙaninsa Umar M. Sharif ya yi wata waƙa wadda a alamun waƙar da fim ɗin aka ga alamun soyayya a fuskarsu. Lamarin ya ba mutane mamaki, cece-kucen da jama'a suke yi. Auren jaruman masana'antar Kannywood yana daɗewa ko ko yawan saki ne yake faruwa? Hakan na iya jawo maganganu a social media, yayin da wasu ke sanya albarka wasu ko suna tunanin cewa anya suna yin auren ne ko saboda harkar fim ta fara ja baya ne, ko ko a'a ƙare musu ta yi suna ganin tunda ba sa fomin bari su yi aure. Ita dai Maryam Malika ta dawo ne da ƙarfinta, yayin da jarumi Abdul M. Sharif ke ƙadaminsa. Lamarin ya ja hankalin masana'antar Kannywood tun da cewa mutane na cece-kuce wani fata za ku yi wa jarumi. Kada dai ku manta, kada ku sha'afa in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscriber sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin shine zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Mun gode da bibiyanmu da kuke yi.